Hukumar 'yan sanda a jihar Kebbi ta samu nasarar cafke wasu mata a unguwar Badariya da ke nan cikin garin birnin Kebbi bisa ga zargin azatar da ɗan kishiyarsu wadda Allah ya wa rasuwa a shekaru 2 da suka gabata. Waɗannan kishiyoyin sun yi amfani ne da wani ɗaki na tumaki inda suka ɗaure yaron tsawon shekara 2 ba su bashi abinci ba su bashi abin sha. Amma sai Allah ya ƙaddarci yaron yakan yi amfani da kashin shanu ko kashin waɗannan dabbobi yana cin abinci ga dai cikakken rahoto. Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ko? Ka gani ko? Sunana Barista Hamza Tahir Wala kuma ni ne State Coordinator na National Human Rights Commission a nan Kebbi State. A jiya da dare ina gida wani ya kira ni akan ishin ga ya aiko min hotocin in diba ga social media. Bayan na diba na gani sai na kira shi. Yace me ke faruwa yace min wallahi an ga mishi ne a nan garin Badariya. Akwai wani yaro ana son shi Jibril mamashi ta rasu. So abokan zaman mamashi suka ɗarme shi wajen da baban shi shekara 2 da ruwa da iska da sanyi da komi na yake yi. To da ya ga mini haka sai na ce mai to da sahin da shi zuwan karfe 10 da na same shi muka zo muka ga DP muka ga mishi muka nemi a bamu yan sanda domin su zo a ga abin da ke faruwa. Bayan mun je kuma muka tabbalalle abin haka ne sai muka bi ya kamata a yi arrestin in wayannan matan nan ga lokacin mijin bayanan an ce muna yaje an bursa aka yi arrestin wayannan matan nashi guda 3 da shi kuma da muka zo da shi a police station. Bayan mun zo ga ya kamata yaron a kai shi wajen asibiti a diba lafiyar shi saboda yaron baya da hankali maza a ce dan da kashin ci da kashin dabbobi kwamici yake yi kuma crawling yake yi baya ma iya magana gaba ɗaya ya kuma kamar dabba ne. Bayan muka zo aka samu shi drip aka ga ya kamata a yi referring in case ɗin zuwa primary care center. Yanzu dai hanyar zuma na a sayayya amma zuwa an jima za a ba mu takardar za mu je can a medical center. Kuma baban nashi ma an kamo shi a wajen hukuma a yanzu haka abin da ke fara ke nan gaskiya. An ce ma shi nan amma an ce koshi ta rasu. An ce ga hannun kishiyoyin koshi suke ga yadda su ga da hukuma ta gaya mana yanzu nan. Amma da yake kuma gaskiya ba su kare ba. Ka gani ko? Ka gani? Ka gani? Ka gani? Ani ko? Ka gani ko? Haka ne ke fama da shi tun da idan ya samu wani abu zai sa shi a baki zai shi a baki bai da wani bambanci da dabba fa yadda ka san dabba ke rayuwa hake shi ke rayuwa shi yanzu bai ko san ko da mutane shi ke ban su rayuwar shi ta haka da irin ta mutane ofisoshin da suka dawo da shi suka an gwabba da aka kawo shi sannan yanzu kuma ta ɗauki mataki ta ce sai ta kai iyayen shi kotu ita magana da suke yi an ce ma shi nan amma an ce koshi ta rasu an ce ga hannun kishiyoyin koshi suke ga yadda su ga da hukuma ta gaya mun yanzu nan amma ba ha ba ka gani daga hannun shi har ya san da ya koma kamar hannun ababa ka gani shi ne magana bai da wani magana in bari da magana ko taɓa magana ba ke shigo shi yanzu ka isko ya yi kyau bane yanzu ka isko lahiya gaskiya abin akwai tashi hankali kuma ya kamata a ce mutum duk irin wannan abin ji da kanshi dama mai shi tare shi ba shi yasa a mai da rayuwa cikin wannan yanayin ba saboda na tabbatar da washe nan ba za mu shi wannan abin ba. To abin gaskiya ya muni gurai kuma ya kamata mutane su yi imani da rashin imani ya yawa ban ɗauka mai imani da yawan abin gaskiya akwai tashi hankali ina ganin abin shirin yi kuka da awayi abin ya ban tsoro hankali ya tashi sosai kowaye su bi duniya a hankali saboda ɗahiya da ake gaban shi ba gaskiya kowaye su kiyaye da wannan abin a ba yara hakkinsu Allah sauka ina ganin shi ainihin ya kada a jama'a kamar yadda kuke gani a yanar gizo muka samu wannan labari na wannan yaro da ainihin uwayensu suka daure shi ko kuma kiyoshin uwayen shi suka daure shi tsawon shekara 2 inda yake yaron kowane irin abinci kashin shanu da na awaki da na dabbobi duk ci yake yi
ainihin har hankalin shi ya gushe ga zama mutum. A bisa ga haka muka bi diddigin labarin har muka samu zantawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka yi bi ainihin abin har suka samu kama uwayen shi yaron da mahaifin shi da kuma waɗannan kishiyoyin nashi, inda muka zagaya kuma ainihin asibiti domin mu tabbatar da cewa mun samu ganin yaron domin mu ainihin tabbatar da abin da ke faruwa. Bayan mun kare wannan gida ne sai muka je police station domin ganin ma idanunmu ainihin uwayen wannan yaron ko kuma in ce uban shi sannan da waɗannan kishiyoyin nashi. Daga nan nake ci muku sallama, sunana Abubakar Sadiq, dandalin siyasar Kebbi social media a cikin kawo muku wannan rahoto.